Assalamu alaikum. Yanzu za ka kalli cikakken bidiyon faɗa wanda ya kaure tsakanin jaruman Kannywood guda biyu. Wato wanda jaruman Kannywood ɗin a cikinsu akwai Nafisat Abdullahi da ita ɗaya jarumar da suke faɗa, wato wacce ake wa laƙabi da Maryam Waziri. Amma Maryam Waziri dai an fi saninta da Laila, wadda take cikin fim ɗin Labarina. To waɗannan manya-manyan jarumai dai faɗa ya kaure ba akan komai bane ba face akan saurayi. Wannan saurayin dai ba kowa bane ba face Ramadan Boot. To kafin dai in sa ma cikakken bidiyon ya kamata ka tsaya ka ɗan saurari abin da zan faɗa maka. To kamar yadda ka sani dai wannan Ramadan Boot ɗan uwa ne ga su Maryam Boot. To su waɗannan manya-manyan jaruman Kannywood wayanda suke faɗa a kan shi. Kamar yadda ka sani dai faɗan ya kaure ne tun a kwanakin baya, wanda faɗan tun ana yin sa ta ciki na ciki. Ƙarshe yanzu har abin ya riga ya fito fili. To yanzu abin ma ya watsa a kafofin watsa labarai. Gashi nan dai abin faɗan nasu yana ta yawo kamar yadda ka sani. Za ka gan shi ana yin maganarsa a Instagram, kai har ma da Facebook da kafofin watsa labarai daban-daban. To kamar yadda ka sani dai faɗan ya kaure ne a tsakanin waɗannan 'yan mata guda biyu wanda suke faɗa akan wannan saurayin. Wannan saurayin ba kowa bane ba dai face Ramadan Boot. To yanzu nan za ka ji shi ma irin furcin Ramadan Boot akan waɗannan 'yan mata nashi guda biyu. To kar ka manta dai kana tare da Mai Abaya 24 TV. Barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun shirinmu na gaba wanda za mu ɗora ma cikakken bidiyon faɗan kenan. To mun gode da wannan ziyarar taka ta zuwa Mai Abaya 24 TV. Mai sauraro mun gode da wannan ziyarar taka.